Gaishe ku jama'a, yau ina so in nuna muku wani kanti mai sayar da littafi da ke unguwarmu. Kamar yadda na nuna maka, wannan wuri bai tsaya kan kasancewa wani wuri mai sayar da littafi ba, har ma ya kasance kamar wani laburare ne inda mutane za su iya yin karatu da kuma karanta littafi da suke so. Har ma za a iya sha kofi da kuma cin abinci a nan. Gaskiya akwai nishadi sosai da gayatarwa. Banda littafi ma ana sayar da wasu kayayyaki na kida na gargajiya a ƙasar Sin. Bari in nuna muku. Wannan kayan kida an yi shi ne da gora, sai dai ana amfani da wannan sinadari mai da aka saba da gani, amma ana iya samar da kida mai ban sha'awa sosai. Bari wani malami zai nuna muku yadda za a busa kida da wannan gora. Nan ina so in yi muku gayyata, idan kun samu damar zuwa nan birnin Beijing, bari ku zo wannan wurin sayar da littafi da ke unguwarmu. Za mu iya sha kofi tare. Gaishe ku.